da Allah ka taimaka min SJ da ni dakto ka taimaka min dakto da Allah ka taimaka min dakto SJ da ni SJ da kai shika ne karka goga mu ka taimaka min da Allah dakto tashi mun tafi asibiti ka san kuma S ba ta da magani ka taimaka min dakto tashi mun tafi asibiti magani ka san S ba ta da magani to dakto ka taimaka min Allah baby kin gani harkar hutunci kin ga wannan motar ma ta wace wannan filin ma na wani ina da kuɗi a ƙasa za a je a huta kamar da je ka huta kenan sai ma ai kyau taimaka min dakto kai la dakto kaga munafuka can da ta goga mun ka ganta can ke dama munafuka ashe kina da S kika goga mun biki ga yin ba to kiran ka dai amma me yasa ba ci biyan ban wani ne kira ka zo ni ne kira ka kaga ka kanka to dan na kawo kaina ba ci ga mun kira wanda ya sarar ya san da ta zuba dan na kawo kaina ba ci ga mun kira da S ba maka din dama na ce maka dama ni na dauki kudirin sai na kashe kowa duk wanda ya ka kanshi barin kore dama is ne da ke dama na kira ka ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kin tuce ni akan ka salatin nan dama na kira ka ne ai ban kira ka ba duk wanda ya sai ruwa san da ta mai za ta zuba da ruwa duk wanda ya kauyen su ya zo gurin ya san zan ba shi tsarafa kowa ya zo sai na ba shi